ga su na rike Allah yan siyasa ga muruwa gare su kowane ɗan siyasa ne ga ɗayan mu nan sun gama karatu an ki samu musu aiki haba ai wanda wani na a ce duk zamfara babu wani ɗan siyasa wanda ka alheri ne ni ban ji wani ɗan siyasa ba ban taɓa ji ne wani duk zamfaran ga ban taɓa ji ne in ba gwamna mutawan ne ba shi ma alheri ne wannan mutawan nan wallahi shi ma mun yi aiki alheri ne duk da bai min baya mu dan uwana kuma wallahi mun gode matasa dan suna ta yawon banzan gari suna fara ina kwana lafiya gare lafiya ga wannan na ga nan na ga kawo kwaso daga dogana makaranta ai inda Honorable Mansur Muhammad Sani da dokan aiki ya ce to bi dan aikin gwamnati Honorable Mansur me daki na wan shi ha she bawa Allah na har yanzu me ba alheri mai na ne yanzu yana taimakon al'umma to na rage Allah duk zafara dangan ba ta wanda ke shi in ne wani alheri na ku gaskiya yana da alheri ni wallahi sannan da nan gama yana alheri na ma azama shi ma an gwamna wallahi duk samu da tallafin mata tallafin maza yara ƙanana sannan matasa in sun gama karatu duk shi ya samu tsanki na wala ai shi an gwamna wallahi ai ba shi an gwamna ba amma shi Allah hannun da ba gwamna haba hasan matawallan baradun ma azalimi na ba shi ma haka shi yasa kullun gangane su tare saboda su haɗe su ba azalumai na ba wallahi kaga wani ramadan masur da'i da kwan na rage Allah can ne ya anke ya tara matasan da'i da kwan da mata nugu da yan gumi duk ya ba su tallafi ai akwai alheri gare kwai da gaske in sallah ɗin duk wanda a da'i da kwan ya mai sa mutum haka ne shi ne ba ana cewa abinda an fata mu sarki kwan da Mansur Muhammad da'i da kwan House of Assembly na shi mai tsawon lamara gwamna wallahi mu abin da an gura mu jihar Zamfara su koma wallahi Allah don wallahi in sun koma alheri da wallahi Allah nuna mun wannan bawa Allah na rike Allah ya riga ya gaba albarka uwaye gare wallahi albarka uwaye gare mu sai na baya makati ya kera mu sai dai duk wannan annan albarka uwaye wallahi ya wuce a wala addani ina mu ai musa alherin da yake mana dole mu girmama shi iya waya na lil qara famine kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara da na gome na tsaki da wasu kun san alherin ya dan uwa ga Honorable Mansur Muhammad Dagi da wasu as a House of Representatives of Women and Girls matasa na tsayi da yara in dai ka isa yi hakura to garki kan gani wallahi ka gara da ya ajiya mai don alheri ya shi ne mai gina